Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta kai ta online tech. Inda muke kawo muku da sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar karora domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu magana ne akan wani platform wanda ko kuma in ce wani bot wanda ake amfani da shi a cikin Trust Wallet. Duk da na san cewa mutane da dama sun san bot din, so abin da yasa na fito ne bidiyo akan bot din, mutane da dama suna maganan cewa idan Allah ya kamata in zo in musu review akan wannan bot din saboda suna so su joinin kuma suna so za su yi. So a cikin wannan bidiyon ina so in ga mutane abu biyu. Idan ka san cewa za ka iya ka sanya kuɗinka a wannan bot din, ka je ka sanya. Idan kuma ka san cewa ba za ka iya ka sanya kuɗinka ba, so yana da kyau ka kalli bidiyo ɗinmu domin ka fahimci wannan bot din ya ake amfani da shi, sannan kuma wani irin amfani za ka samu da shi, sannan kuma wani irin rashin amfani za ka samu na rashin yin amfani da wannan bot din. Wannan bot din gaba ɗaya ba wani bot bane ba sai alphagpt.io. Alphagpt.io na san mutane da dama sun yi magana akan shi, ko kuma za ka gan shi a Facebook, a Twitter, maybe dai za ka gan shi wurare da yawa, WhatsApp group da sauran abubuwa kala-kala. So na ce zan yi magana akan shi da daɗewa a cikin Telegram channel nawa, wanda kuma ko jiya na riga na sanya full, wanda na tambaya cewa shin who is ready to join Alphagpt with Kaito Online Tech, wanda kuma na samu response na mutane da dama, wanda mutane sun nuna cewa suna ra'ayi kuma suna so su joinin Alphagpt wato under team dinmu. Ko da a ce kai registration na Alphagpt sai kuma ya kasance baka yi depositing ba, har kuma miner ɗinka da suka baka ta kyauta ta yi expire, so yana da kyau ka dawo ka goge wannan Trust Wallet ɗin, ka dawo ka ɗauko sabon Trust Wallet domin ka yi joining, ka kasance kana ta ƙarƙashin team ɗinmu. Idan Allah ya hore maka kai depositing $20 ko kuma kai depositing $80 ko $100, ya danganta da yanayin packages ɗinsu. Cost ni ma ban gama duba package ɗinsu ba, amma dai insha Allah a cikin wannan bidiyon duka zan gwada muku yadda zaka zo ka ɗauki link ɗin a cikin Telegram channel namu, ka je kai amfani da shi domin kai registration na Alphagpt. Zaka iya ɗauka kawai link ɗin ne kai pasting ɗin shi a cikin wato Telegram, a cikin Trust Wallet naka. So ko da a ce wai kai kayi Alphagpt, a ce kayi registration da komai, amma baka yi depositing ba, sai yanzu bayan mun yi wannan bidiyon ka ji kana sha'awar da kai depositing. So abin da zan baka shawara shine, idan zaka yi tashi aka ce abu za a yi da Trust Wallet, kuma zaka ɗauko wani abu kai pasting, duk yanda zaka kokari ka ɗauki tsohon Trust Wallet ɗinka idan kana da asset a ciki, ka copy passcode ɗinka kai saving, sannan kuma sai ka zo ka ƙirƙiri sabon wato Trust Wallet, sai ka je ka yi pasting wannan code din naka, sai ka yi amfani da shi. Me yasa na ce haka? Saboda security, wasu abubuwan za ka cewa sun zo ba za su daɗe ba, sannan kuma za su kwashe maka duk wani abin da ke cikin Trust Wallet naka. So don haka idan kana so ka yi joining team ɗinmu, ka je ka buɗe sabon Trust Wallet, sannan kuma ka ɗauki link ɗinmu na Alphagpt da zamu ajiye a cikin Telegram channel namu da kasan wannan bidiyon, sai ka je kai pasting ɗin shi ciki, sai kai creating sabon account, wanda kuma in kana dama za ka iya depositing $20 ko $80. Wannan minus ɗin guda biyu insha Allah na san sun ishe ka. Idan kai depositing $20 za ka ga cewa za a rinka baka 0. Zan je nuna idan na buɗe screen ɗin wayata, amma na san cewa ne $80 idan kai za a baka kusan 2.4 USDT, 2.5 USDT. So kaga idan ka sai guda biyu, ka sai na 20 USDT, sannan kuma ka sai na wato let's say 80 USDT, kaga at least a kowane rana sai ka samu kusan $3 ko kuma irin 2.8 ko $2.9 din nan. So don haka idan kaga cewa ka shirya zaka yin wannan business din na Alphagpt, so ka ɗauki link din a ƙasan wannan bidiyon tamu, sai ka haɗa shi kai registration domin mu ci gaba. Za mu rinka kawo muku update akan shi, kuma duk wani abin da ya shafe shi in dai wanda muka sani ne, insha Allah za mu ƙara muku bayani akan shi. Sannan warning ɗina, ka sanya abin da ka san cewa za ka iya rasawa, kuma ka sanya abin da ka san cewa ko da ka rasa shi ba zai kasance maka wata matsala ba a cikin al'amuran kasuwancinka ko kuma wasu al'amura wanda suka shafi na rayuwanka. Don haka idan za ka yi online business, ka shirya cewa wata rana za ka iya ka samu, wata rana kuma za ka rasa. A koda yaushe moto ɗinmu kenan, saboda kada sai ka zo project an yi an samu matsala ko ya yi crash, ka zo ka ce ai kaga bidiyo ne a Kaito Online Tech, shi yasa kuma haka yadda ka zo ka sanya wato amount ɗin kuɗinka. So don haka Kaito Online Tech mun gaya muku cewa kai investing abin da ka san cewa you can afford to lose, wato ko da ka rasa shi ba zai kasance maka wani matsala ba. Yanzu zan kunna screen ɗin wayata domin in gwada muku yadda zaka ɗauki link na Alphagpt daga wato Telegram channel namu, ka je ka sashi a Trust Wallet, kai registration, kai connecting wallet ɗinka, sannan kuma kai depositing domin ka fara samun kai ma albarkar na wato Alphagpt.
So idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna subscribing sannan ka danna alamar karora domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. So assalamu alaikum. So kamar yadda nake gaya muku a bayani akan Alphagpt, wanda kuma na ce idan mutum yana so, idan kana da $20 ko kuma $100, hikimar da za ka yi ka rinka samun wato abin da ya fi $2. Kowa ya san cewa Alphagpt ana fara cire kuɗi ne idan ka samu $3, wanda kuma $3 ɗin nan kana danna withdraw zai shiga a cikin BIP20 wallet address naka ne na wato your trust wallet. So da farko dai menene Alphagpt? Kamar yadda kuke gani a nan wurin gashi nan Alphagpt is a disruptive innovative technology company headquartered in Manchester, UK. It is also one of the most promising, advanced and reliable cryptocurrency. Ga dai nan maganan da yawa a kowa dai ya san cewa idan an zo irin nan wurin sai ka isa ka ida karanta abin da za ka karanta domin kada mu zo bidiyon ya tsawo sosai. Abin da dai kowa yake so ya za a kai investing kuɗi kuma ka samu kuɗi ba tare a gudu ba. So ƙara kawai in katsa maganan in short ba sai mun tsaya mun ta bayani ba. So yiwuwa dai za ka ga an fiddo platform wanda wannan platform din za a nuna maka cewa idan ya zo zai yi shekara, wani ma za a ce maka in ka sai package zai maka shekara 1, shekara 2 da sauransu. To wasu platform din za ka ga cewa suna samun wannan shekaran, wasu platform din suna yin wata 3, wasu wata 4, wasu wata 5, wasu wata 6. So ya danganta. A koda yaushe dai idan zaka zo kai investing a platform, ka tabbatar da cewa abin da zaka sanya, abin da zaka sa ne koda ka rasa shi ba zai kasance maka wata matsala ba a cikin al'amuran rayuwanka. Sannan kuma kada ka aro kuɗi ka ce zaka yi platform kuma kada a baka ajiyan kuɗi ka ce zaka yi platform. Don haka idan kana da kuɗinka kuma kana so zaka joinin Alphagpt, ka je Telegram channel nawa ka dauki link din Alphagpt ka zo kai pasting din shi a cikin Telegram, kai pasting din shi a cikin wato Trust Wallet. Idan kai pasting din shi a cikin Trust Wallet zai baka damar kai registration, kai adin duk wani abin da zaka yi adin, wanda kuma insha Allah zaka samu alkai da shi sosai. So kamar yadda kuke gani a nan wurin Alphagpt aka ce today's earning, saboda ni miner ita ba miner ɗaya bace ba, sannan kuma ba karamin miner bace ba. Yesterday wato price 2.0. idan ka lura cewa wannan Alphagpt din kamar da suke cewa coins ne yana rising kuma yana sauka, yau ka ganshi ya daga, gobe kuma ka ganshi ya sauka. So kamar dai haka yake, wanda in ka lura za ku ga cewa kamar daga nan wurin gashi nan da yana 1.98 something, gashi nan wurin ya tafi har ya kai kuma yau yana kusan 2. Kamar nan wurin 0.34. So duka da kai in cika ku da surutu, abin da ne muke so idan kaga cewa Alphagpt ya maka kuma kana so zaka yi registration da Alphagpt, ka shiga cikin Telegram channel namu kamar da ku gani anan gashi na dropping, gashi nan wurin kawai link din nan kawai shi zaka dauko. Da ka dauko wannan link din misali kamar haka ka danna copy, da ka dauko shi sai ka je ka bude Trust Wallet ɗinka. Bari in koma baya. So kawai zan cancel nan wurin sai in zo Trust Wallet dina, gashi nan wurin sai ka zo bari in koma baya gaba daya. Gashi nan ina cikin Trust Wallet dina, sannan kuma Trust Wallet ɗinka ka je ka buɗe sabuwar Trust Wallet wanda ka san cewa baka da asset ciki, baka da komai. Kada kai add account. Idan kai add account still da asset ɗinka na nan, ka cire password ɗinka, ka saving, ka ɗauko sabuwar Trust Wallet wanda ita ce za ta baka damar kai wannan kasuwancin cikin jin daɗi, cikin sauƙi. Sannan kuma dare da ka samu profit ɗinka ka tara, tunda ba wai suna amfani da in profit ɗinka yana nan abin ka zai karewa ba. Da ka samu profit ɗinka kullum in dai zaka iya cirewa, ka cire ka matsar da shi, ka mai da shi cikin Binance ko kuma ka kai shi cikin wata wato exchanger ta daban ba nan ciki ba. So da farko da ka ɗauko link ɗin daga cikin Telegram channel namu sai ka zo ka danna nan wurin, gashi nan wurin browser. Kana danna kan browser din nan zai bude maka haka, sai ka zo ka danna nan gashi nan an ce maka search or enter. Da ka danna shi kamar haka, alal misali kamar haka za ka ganshi yayi haka, kawai sai ka danna search. Ka danna search ka dan bashi lokaci kaɗan ya gama running din shi da komai zaka ga ya bude maka. Akwai matsalolin da mutane suke samu ta wurin activation, sannan kuma za ka ga maka haka. Idan ya nuna maka haka a nan wurin shi Alphagpt ba Ethereum chain bane ba, wato BSC chain ne. Sai ka taba nan wurin haka, da ka taba shi sai ka maida shi gashi nan BIP20 smart chain kenan. Da kai haka kawai sai ka danna connect wallet. Kana danna connect wallet za ka ga ya nuna maka haka. Me za ka yi a nan wurin? Shi ba suna ake sawa ba, shi ba komai ake sawa ba, komai kawai automatic zai connecting da BSC20 naka da ke cikin Trust Wallet. So da kai wannan za ka ga bude maka haka, kamar da ku ga bude min, sai kai sai ka taba nan wurin gashi nan robot. Kana taba wannan wurin robot za ka ga ya nuno maka nan wurin, za ka ga jerin gasu nan robot kala kala. Wannan shine robot din da nake ce maku, robot din nan ana saida shi $20 ne, wanda kuma daily profit zai rinka baka 3% na
$20. Idan ka je ka duba 3% na $20 za ka ga cewa abu ne wanda kusan 0 point something ne, ko kuma a nan wurin gashi nan ma yace 0.5, so za ka rinka samun $0.5 kenan kowace rana. So idan ka ta wannan shi kuma wannan gashi nan wurin shi kuma price din shi $80, zan ka taba nan wurin za ka ga cewa ya baka 2, kenan za ka rinka samun $2 kowane rana, nan kuma $5 kowane rana. So kowane dai price ga kudin shi ga kuma sannan abin da zaka samu percentage din shi. So abin da nake cewa idan kana dala 100 kuma kana so ka samu kudi da ita a cikin Alphagpt, sai ka zo ka sanya $100 ɗinka, kai activating na $20 zai rinka baka 0.5, kai activating na $80 zai rinka baka 2 kusan 2 ko 3 ne abin da yake badawa, wanda kuma kaga cewa kenan kullun duk bayan kwana daya zaka iya ka cire kusan abin da kai kimanin $5 daga cikin shi. Da ya shiga cikin Trust Wallet ɗinka ka matsa wannan $5 ɗin ka ce ka kai ta cikin Binance ko kuma wata dai exchanger da ke gare ka. So yanzu wannan su ne yanayin tsarin package ɗinsu. So ya kuma in ka taɓa nan wurin token kuma za ka ga cewa a nan za ka ga yanayin token ɗinsu, unlocking token ɗinsu, receive airdrop da komai za ka ga shi nan dai suna da tsare-tsare kala-kala. So idan ka taho nan kasa za ka ga cewa akwai staking, wannan staking din duka mu kyale shi ba za mu magana shi ba. Idan ka taho nan kuma za ka ga cewa akwai team da shi ma zai ce maka sai ka ƙara sanya haka duk inda kawai nuno maka cewa ka zo ka sanya wani abu to kawai ka maida shi BIP20 zai wuce maka lafiya lau. Bayan ka activating ka tabbatar da nan wurin kaga ya nuna maka irin 0x din nan shine wallet ɗinka yayi connecting successful lafiya lau. Idan kuma bai ba za ka ga wani wuri dot guda 3, kana taɓa wannan dot ɗin guda 3 za ka ga cewa nan ɗinka akan me yake, Ethereum ne ko me, kawai ka taɓa shi ka maida shi kan BSC Smart Chain. So wannan kenan nan wurin referral ne, suna da referral program gashi na wurin har kusan 20 level, wanda idan kana son kai ma ka referral din wani ya zo ta karkashin ka, kawai sai ka danna nan wurin in ka taba team sai ka danna nan sai ka dauki referral code ɗinka. Nan kuma wurin mine ne, a nan wurin zaka rinka ganin nawa ne cikin balance ɗinka, nawa ne abin da ka samu, ya zaka yi withdrawal da komai kamar yanzu da kuke gani. Idan ina so in yi withdrawal ina danna wannan withdrawal din, wannan $3.2 din kawai za su tafi cikin asalin Trust Wallet dina ne. In ina so zan cire su in kai su ta exchanger din da sauransu. Idan kuma kana so kai depositin kuɗi saboda ka sai minus, kai tsaye kawai zaka taba wannan wurin ne gashi nan deposit, kana taba deposit da ka gano maka smart contract. Idan nuna maka smart contract abin da yake nufi gashi nan wurin approve USDT, zai ce maka approving USDT top up BNB smart chain. So abin da zaka yi zaka je ka sanyo kuɗinka ne, ba nan ciki zaka samu kuɗi ba, kawai abin da zaka yi zaka je ka sanyo kuɗinka ne a cikin BSC20 naka, USDT BSC20, ko kuma ka sanya BSC20 a cikin Trust Wallet ɗinka. Zaka ɗauki link sai ka je ka turo. Kai idan ka zo ma ta wurin harkar deposit ɗin nan baka gane yadda zaka yi ba, kai tsaye kamar magana ta ƙasan wannan bidiyon ko kuma kai magana ta chat room namu na Telegram, zan yi guiding ɗinka step by step yadda zaka yi depositin kai ma ka samu kuɗi da Alphagpt. So an dame ni sosai in yi bidiyo akan Alphagpt, yau kuma ga Alphagpt ina bidiyo akan shi, wanda kuma na san cewa insha Allah zai amfani mutane sosai. Wanda idan ka taho nan ƙasa za ka ga akwai revenue details, akwai BIP, akwai common problems, akwai kuma parent company lances. Anan zaka duba lances na wannan kamfanin da duk wani abin da kake so ka duba a wurin zaka same shi. So alal misali idan ka zo ka taba nan wurin robot din nan, akwai abin da nake so in gwada muku. Za ku ga cewa in ka taba nan my robot, anan za ka ga cewa akwai robot na kyauta da suke badawa, wanda idan ka zo za ka ganshi nan free robot ne, sai ka taba kai activating, wanda kuma in ka taba nan my robot za ku ga cewa ni ina da shi. Gashi nan wurin free robot ina ne, gift robot, kai ma za ka ganshi gift robot anan sama da rubuta Bybit, wanda kullun zai rinka baka $0.4. idan amma shi kuma ba zai maka wani daɗe ba, yan kwanuka kaɗan ne ya expire. Wannan kuma robot ina ne wanda na siya na $80, wanda kullun yana bani $2.4. so ba ma yi activating din shi ba. Anan da ka tashi zaka taba nan za ka ga zai yi running, kudin ka kawai zai shiga. Nan ma in ka tashi kawai abin zaka taba kenan, kamar alal misali kuke gani kawai kana taba shi ba abin da zaka mashi, shi da kanshi zai tayi running, sannan kuma zai sanya maka kuɗi a cikin wallet ɗinka. So wannan zamu bar shi kawai running, bayan yayi running kuma sai mu dan gwada withdrawal mu ga yaya abun zai kama. So da ya gama zagaye-zagayen shi kawai za ka ga yana maka congratulation. Mu ba zagaye-zagayen nashi bane bukatar mu dai kawai maka congratulation din, sannan kuma kuɗin mu sun shiga. So da sun shiga kawai sai ka danna wurin shuwa, kana nan da shuwa din nan. Yanzu idan na koma nan mine za ku ga cewa kuɗi na sun tashi daga wato 3 point something sun tahi, gashi nan wurin kuna gani 6 point something. So yanzu idan ina so in yi withdrawal kawai zan taɓa nan wurin withdraw, ina taɓa withdraw za ku ga in sai in danna nan wurin, gashi nan wurin max, minimum withdrawal ɗinsu shine $3, amma yanzu ina danna max za ka ga duka abin da ke gare ni kawai sai in danna sure. Da na danna sure ɗin za ka ga cewa withdrawal successful. So yanzu kai tsaye da na koma cikin Trust Wallet ɗina na duba za ku ga cewa wannan wato $5 ɗin
kawai za su shigo man ne nan cikin Trust Wallet, wanda kuma har yanzu ba su shigo ba. Kawai zan dan yi refreshing. Idan ma ba su so a nan wurin ba, zan yi adin USDT BIP20 ita ne saboda ban yi adin din shi ba, shi yasa bai zo nan ba. Ba BNB zai zo ba, ba komai zai zo ba. So bari in yi adin BIP20 ina sai ku ga yadda abin yake. So bari in bari saboda kowa ya gani. Idan haka tsarin ka yake, kai ma BIP20 ɗinka bai zo ba, kawai abin da za ka yi sai ka taɓa nan wurin, gashi nan wurin inda na taɓa ɗin nan gashi, kawai sai ka zo ka nemo a BIP20 TRC US DT BIP20 ga ta nan wurin, kawai sai ka taɓa ta ga ta nan. Kana taɓa ta kama haka, kawai za ta buɗe sai ka danna akanta. Da ka danna akanta za ka ɗan bata lokaci, za ka cewa withdrawal ɗin da kai gashi nan wurin kawai $5 ta shigo. Idan ina so in cire wannan $5 ɗin daga nan wurin kuma kawai zan yi danna send ne in tura ta. So a bidiyon mu ta gaba duka za mu yi magana akan sauran duk abin da ya shafi abubuwan da za ka iya a cikin Alphagpt. Don haka idan ka ga cewa wannan bidiyon ta burge ka, kai mana comment, sannan kuma ka mana like, kai mu share na wannan bidiyon. Idan kuma kana da ra'ayin za ka yi depositing a cikin wato Alphagpt, kada ka manta ka je ka ɗauki link ɗinmu sai ka zo ka sanya shi, sai ka registration domin ka sanya ka shiga. Duk wani matsala da ka samu na Alphagpt ko wani dan makalewar withdrawal ko wani abu, za ka iya kai mana magana. Insha Allah idan akwai abin da muke da dan wani ƙarin haske akan shi, za mu ƙarin haske domin ka fahimci abin. Mun gode.